Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau a Libya kwatsam sai aka ji ɗanɗan tsohon shugaban ƙasa Muammar Gaddafi, babban ɗan shi ko kuma ɗan shi na biyu, Saiful Islam Gaddafi, ya bayyana a Libya ya aje takardun takarar shugaban ƙasa tare da magoya bayan shi. Na saurari muƙabala a tashoshin kafafen talabijin na ƙasashen waje suna tattaunawa da masana siyasa ta duniya. Na ji suna cewa abu ne wanda ƙasashen yammacin duniya masu kare dimokuraɗiyya su ne suka tsara yadda za a yi kowa ɗan ƙasa ya aje takardun shi, ba za a hana kowane irin mutum ba. Ya zo ya aje takardun shi da kanshi. Ya kuke ganin wannan takara ta ɗan shugaban ƙasa duk da yana fuskantar tuhuma daga kotun ƙasashen duniya? Wannan zaɓen da yake tafe watan Disamba mai zuwa, shi dai ɗan shugaban ƙasa ya jima baya ƙasar, kuma kwatsam yau sai aka ji shi ya bayyana a hukumar zaɓe ta ƙasa. Ya sa hannu ya aje takardun neman takarar shugaban ƙasa. Mu dai mazauna Libya 'yan ƙasashen Afirka fata muke yi a yi zaɓe lafiya, a ƙare lafiya, sannan wanda ya ci zaɓe Allah ya sa ya riƙe ƙasa ta zauna lafiya. A bi ƙa'idodin ƙasa da ƙasa wajen mu'amala da 'yan ƙasashen waje da kuma nema ma ƙasar zaman lafiya, don kowace ƙasa abin da ta fi buƙata kenan daga wurin shugaba. Kowace ƙasa tana buƙatar zaman lafiya ne kafin kowane irin ci gaba. Libya yanzu ta kasu kaso biyu. Akwai kashin da suke cikin matsaloli na rayuwa, akwai kashin da suna cikin matsaloli na tattalin arziki, akwai kuma kaso wanda su rayuwar ba ta yi tsada ba amma kuma rashin shugabanci, babu tsaro da sauran abubuwa da wanda ba a rasa su ba, da ma'aikatun gwamnati da ba sa aiki, misali asibitoci da makarantu. Yanzu makarantu da asibitoci masu zaman kansu su suke cin karensu ba baka, waɗanda talakawa ba za su iya kai 'ya'yansu a wurin ba. Muna dai yi ma ƙasar fatan alheri da sauran ƙasashenmu na Afirka da duk duniya baki ɗaya. Allah ya ba su ikon aiwatar da zaɓen lafiya, sannan ya sa a yi a gama lafiya, wanda ya ci kuma Allah ya taya shi. Matsalolin zaɓuɓɓuka a kowace ƙasa, akwai ƙasashen da suka jima suna zaɓe ma akwai matsala, balle ƙasar da za a ce karon farko ne za a yi zaɓen shugaban ƙasa. Abu ne mai muhimmanci kuma yana da wuya sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.